Tashi ku bani kun yi ku tashi ku bani kayan arewa. Kowa ne aiki mutum yake yi. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Kai mai aski tsale askin naka, mai tebur tsale kan teburinka, mai akwaku tsale kayanka, mai noma ka tsale gona ka kutalo mu falika yan arewa musamman ke aikin kawai ne. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Kowa yake bi ɗan ne ka idan ka falka ba ka tauso. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Idan kana barci ko sai a haika idan ka falka ba ka danno. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Ku gani mamman shata mawaki tun da na falka na kidan no yau da dai barci nike da yanzu mawaka sun haini. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Yanzu tsamna falka ba ni danno. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Kai na yi yanzu nan ba ni tauso. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Kai shiru na ƙarfi ba ni tauso na kuma falka ba ni danno idan dai waka mutum yake yi. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Don mu tashi mu falka yan arewa kowa na aiki ne kake yi. Ku tashi ku bani kayan arewa, ku san ba shi aikin kawai. Masunta duk ku tsare kifinku, mu falka yan arewa masu noma ku yi ta noma. Ku falka yan arewa masu kiwon shanu daji fillani dangin shatan nan kowa ya falka ya ta kiwo kar ku sake bana ba a haye ku. Ku tashi ku bani kayan